Albashirin kuma suyana. Sunana Maryam Yahaya, jarumi a masana'antar Kannywood. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa zan kasance tare da ku ranar 15 ga watan Disamba shekara ta 2020 domin tallata muku sabuwar wayar hannu ta Infinix Note 8 number 38 a babban shagon sai da wayoyin Infinix dake Beirut Road a kanan Durban, Nigeria. Allah ya baku ikon halatta. Amin. Sai kun zo.